Yau mun zo taso Hausa jihar Kance Zandar. A wannan bidiyon za mu ga mahimmancin awon ciki da na goyo da taimakon da mace mai juna biyu da mai goyo take bukata. Kamar bayanin da na maka jiya, zan koma likita wajen awon ciki. Toro, wannan yake wannan tai ba take jini kai take kai. Ni ma zan tahi rake ki in je abin ciki lahi ki da abin da yake cikin ki. Ba da lokaci ta ki dauko karnan ki rake ki. Na da kuma da taurin awon ciki. Awon ciki. Tauriya. Inda ta tabi ta yi. Yawwa, to kaga wannan da kai yana da kyau. Ana son maza su rika rako matansu zuwa awo. Wannan abu ne da kai mai muhimmanci, yana da kyau a ci gaba da yin haka. Me ya kamata mijin mace mai juna biyu ya yi don tabbatar da lafiyar cikin matarsa? Miji ya yi duka tanadi da ya kamata don haihuwar matarsa, kuma ya taimaka mata wajen sufuri don zuwa awo da haihuwa. Bayan haihuwa, sannun ku muna lahiya. A roko lahiya ta hoto daga gidan likita? A'a, ni ma ban sani. Ita da kwanan nan? Ni ma ban sani ba, sai dai mu je gidan mu tambaya. Moment ta majalisa. To a dalahi. To amin sun ma. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Arwa lahiya, muka ganki yanzu kin zo daga likita? Lahiya ta lau, ni da ɗana. Mijina ne raka ni likita, awon goyo. Arwa, bayan kin aihu lahiya, kuma awon me yake? Rabu, ai ba da ka aihu ba kake barin zuwa awo. Sulane ne da kyau, gaya muku. Muhimmanta awo. To Arwa, muna jin ki. Menene dalilin zuwa awon ga awo? Mace ya kamata in ta samu juna biyu ta yi kafara'a tana jin daɗi. Ya kamata mace da ta samu ciki wata uku ta yi ka zuwa likita awo. A wani lokaci ne ya kamata mace mai juna biyu ta fara zuwa awon ciki?
Ya kamata mace mai juna biyu ta fara zuwa awon farko tun ciki na da wata uku. Ana so mace mai juna kadan ta yi zuwa hudu awo likita ka ta aihu, kuma ta aihu a gidan likita. Ana so yaro a kula aika zuwa likita awo goyo, saboda aika diba lahiyar jikin shi. An aihu aika zuwa likita awon goyo sati hulhudu akai akai. Kuma ana so aika yaro iya samun allurori na rigakafi cututtuka. Me ya kamata mai goyo ta yi bayan kwana 40 da haihuwa? Uwa da ɗanta ko ‘yarta su ci gaba da zuwa awo akai-akai, saboda a riƙa auna nauyin jariri ko jaririya, kuma su samu alluran rigakafi. Muna buƙatar taimakon masu gidajenmu da surukanmu saboda kula da zuwa likita, saboda zuwa awon ciki da goyo. A ruwa wata likita ya kamata mu je a ruwa? Mahi kusa. Ashe abin ya zo ma da kusa. Likita a gida? Yanzu akwai ƙarin bayanin da zan muku. Ana so mace mai juna biyu ta je likita a bata ƙwayoyin ƙarin jini ta dinga sha, saboda dan ka a yaro mai ƙarancin yawan ni. Allah mun gode, magana kike mu za mu gari. To ku gaida da gida sannu sannu. Gaida gida. A gaida gida. To a gaida gida. Manda yi ma? To, kai. To, mana haye kashe yayi. Muna la. Lahiya lo. Manda yi ma? Yanzu na gama taka gida na. To. Dama ina so an ganka. Wani Hamza Riba Guruwa. Amma mu koma daga Inuwa. To mu je. Saboda ana rana. To mu je. Koki ya arka ya kai. Gode Allah shekara. Eh mana. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ka ya rukuki. Da dama. Da malama. Waya da mana. Ka da mana alhamdulillah. Ya gona kai. Gona kai. Kai da alwahirin ga mutumanna. Wa alaikum salam. Kai. Kai yo kai kana nan mako kwana biyu. Da malama. Da malama. Wallahi ni ma. Mala yo ka ce zaka bar labari kuma shine nazo. Yau labarin zan baka. Zan baka labari akan irin tanadin da mai gida ya kamata yi. To. Ka himmata shi ta aihu. To. Kuma da kulawa in bayan matar ta aihu da zuwa gidan likita awo. To mala yo. Yawa tun daga abokan mu sun zo su ma kenan yan hadan ku girka gaba ki daya. Mala hayo wani irin tanadi ne mai gida zai yi? Yawwa tanadin da mai gida zai yi kenan. Ana so mu bukata kudi wajen mace kafin ta aihu, saboda tanadin da ake so na kudi, saboda matsalolin da ake samu wajen aihuwa ko bayan an aihu, saboda sayan magunguna ba. Gaskiya wannan magana taka gaskiya ce, gaskiya ce. Na mun ji kuma mun dauka za mu aikata, saboda ko an samu matsala wajen aihuwa ko aka ce za a huce a ta yi gaba, kenan ka gane da 'yan kudinka da 'yan kadan tana da za a je za ka ta yi gaba matakar da ka saya mata magungunan da yawa. Malam Haji, salamu alaikum. Azani ma raka salam. Allah kai, na ji labari an ce matakka bakka bar matakka zuwa awo na ciki. Yo, a likita ce duk maza ne a likita, shi yasa bani barin ta tafi. Shi yasa bakka barin ta tafi? To albashirinka koro abin da ya sa ita likita bata da zaɓe mace ko namiji, dan namiji da mace duk ɗaya ne, babu bambanci. Saboda ni wannan namijin da wannan macen da kuke gani kowa ce tare ne. Su kai abin da kake sawa kanka daga yau da Allah ka hudda, su game da su bisa aiki ne. Wannan mara lahiyar da yake gurinsu, kana ji ko? Inda ka tona ransa ne. In ba mutum ba, in ba mace aihuwa ba ta sai ga wannan ɗan jaririn ya huto lamun lahiya ya yi kuka sun san. Wallahi inda za ka tona zuciyarsu kai ko an ce ma kar su zo, wallahi sai ka kama kanka. Daga yau wannan abin da Allah mu huda shi da kanmu jama'a, banda kai ma in akwai mai irin wannan halin a wasa. In Allah da mu mutane ne, likita ba ta da zaɓin mu wannan mutum. Insha Allah. Ma'aikaci dai ma'aikaci ne. Ka gamsu? Ya kamata da mu da uwayen mata mu taimaka matanmu
da zuwa gaggauta zuwa likita wajen aihuwa da sun tunzi naƙuda kina ya kamata mu kula mu taimaka zai da gaggawa me ya kamata miji da sarkuwar mace mai juna biyu su yi dan mai junan ta haihu cikin sauki ya kamata miji da sarkuwar mace mai juna biyu su rika karfafa ta kuma su raka ta asibiti ko likita wajen haihuwa kuma kafin su zuba da wanka mulke su zuwa likita amsan maganin rutsa to shi malam hayo ina so in san wani abu shi wannan maganin rutsa an ce maganin rutsa wannan akwai na wata biyar akwai na shekara biyu akwai na shekara uku magungunan kala-kala akwai kwayoyuka na sha akwai na babban goyo akwai allura wannan na ji daɗin saduwa da kai mutukar wannan na ɗauka wannan gargaɗin naka yawwa haka ne ke so zan mantanyi Allah saka da alheri yawwa ka taimaka mu shi yasa ake so mutane a zama ga mu ana fahimta ana tattauna tsakanin iyali ashe wannan ba banza ba nake ga matan makwabcina sai ta yi shekara uku hudu gaskiya mun ji daɗin wannan bayanin da kuka yi hayo yawwa to ma'ana to ma'ana to ma'ana ni ma hana ina ina huce gida ko to ma'ana ina kira ga ƴan uwan maza mu yi tanadin kuɗi don mu taimaka matanmu masu juna biyu da masu goyo zuwa gidan likita ina kira kuma haɗewa ga danginmu maza da su bar matansu da zuwa wurin likita wurin awo kenan kakka ce matakar ba ta taɓa likita babu mace a cikin likita a'a ko namiji ne da namiji da mace a likita wurin awo don ɗaya ne babu bambanci tsakanin namiji da mace kenan don haka ne kira dukkan ƴan uwan maza don Allah ne don wanda Allah ya sa matarsa ta samu juna biyu to ya bar ta don Allah ta taɓa likita wurin awo don ya kare lafiyar ta ma kenan kai ta ce namiji ne ko kuma mace a likita don ɗaya ne yawa kuma hayo ina kira ga uwayenmu mata kenan surukunan matanmu da su zama taimaka da matanmu da zuwa wurin likita wajen aihuwa su ma na ina kira a wurinsu kenan duk lokacin da wani abu ya same su ko muna na gida ko mai su ya kamata su taimaka ma uwayenmu su taimaka matanmu uwayenmu mata surukunan matanmu